kai har 300-500 kana iya dan bayarwa dan ka dan toshe baki ka bada hakuri ba fa da yawun gwamna ba kuma gwamna ne ya saka ba ba kuma cewa za ka yi gwamna gashi an naje nayi wani abu ba kawai dai kana yi kamar da na gaya maka ba laifi bane dan ka tallafa wa irin kamar gwamna ka dauke mai wani abu haka in ya gani zai ji daɗi sannan girman ka a wajensa zai ƙara karuwa to amma ka gane cewa duk wannan abin da kake tunani gaskiya ba ai ba to ni abin da kuma ina fata a yanzu shi yasa ka ga ina cewa yanzu bai ma dace a ringa koda wani mawaki ba yana kama suna ba a kyala wa'ancan mutanen da aka kusan kashe mu da su suna shan wahala kuma suna ciki har yanzu suna nan ko magana ko sunan su na yi wannan tambayar da naga wani mawaki an fita taro da shi sai na ce to bai ina su wane da aka yi gwagwarmayar nan da su musamman kamar irin su Nazifi Asnani shi ya kamata na gani a gurin nan me yasa aka ɗauko wani da ba da shi aka yi abun nan ba duk da dai siyasa ce to akwai sai ina tare da wani sai yake bani amsa yawanci wasu ne suke bada gudunmawa kai ka sani a harkar siyasa inda za a yi waka sai ka ji an faɗi sunan wani farko shi ya ɗau nauyi ko taro za a yi sai wani a cikin masoyan gwamna yana gani yana so ya burge gwamna bari ya kawo wannan to za mu iya cewa watakila wannan abin ni ma ai ne bayani akan wannan da na tashi yin sharhi a Facebook ce musu ne mutanen gwamna da mutanen gwamnati ban ce gwamna ba tunda kamar yadda ka faɗa waƙoƙi ana ɗaɗɗaukan nauyi na ce ku ringa wa'annan yan uwan namu uzuri a adalci ko suna ne da rubutu irin yan social media ku ringa kama suna ku ce muna da suwa muna da suwa ne zai gani za su ji daɗi akwai masu kishi wanda suke da kishin gwamnatin Kano yan uwansu da abokanansu da iyalansu in suka gani ma ana ta tasu ko ba a yi musu ko ba su daɗi ka gane to amma a ce misali ba ma amma maganar su ko sunan su ba za a kama ba wallahi haka ne ba za kuma a ringa dan samun wasu ringa dan kawai nauyin waƙoƙin su haka ba duk da dai ba zan kama suna ba akwai mutanen arziki 1-2 haka